za mu kasance tare da babban bako. Baban namu na yau fitaccen mawaki ne wanda yakan yi waƙen fina-finai. Zuciya ta yaske na amince sai ke a unguwar dan marka nan kika sace numfashi na. To kana kwaikwayon muryar mutane ni na san zaka kwaikwayi murya ta ai ko na Muhammadu didi zaka kwaikwayi da ina ji to ina kwaikwaya nawa zaki bani ah yeah gashiya ya kwaikwaya ko akwai wata waka da zaka yi mana wanda zata yi nuna mana cewa ka taba murya sandan kware kuwa akwai wakar shi da yake yi tashi ni ma akwai wakokin da nayi masa amma gaskiya wa'annan barin rike su wanda nayi da muryar sa ne ma dan wasu ma cewa suke shi yayi abin shi wakar sa da yake cewa Itaka, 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 Itaka,